Dan uwa, wannan ne farkon zuwan ka, daure ka mana subscribe a wannan channel ta mai tarin albarka ɗin Chaotic Edit. Mun gode, bara mu shiga cikin farkon bidiyon. Mu je mu fara bidiyon nan. Misali, na daga cikin application ina kamar haka, na taɓa logo maker, zai kawo ka area kamar haka, zai buɗe na search ne kamar haka. Misali kaga gashi nan na taɓa nan create logo. Misali zan kirkiri sabon logo da zan yi amfani da shi yanzu. Misali zai kawo ni nan, sai in ji ga wani text nan na taɓa shi kamar haka. Kaga ya kawo nan area your text ya kamar ka tafi na abin da za ka yi a misali bari in rubuta NYB. Misali kamar haka, NYB Media Plus. To ina so in logo da wani misali zan ɗauke shi kamar haka. Ga wani ƙasa nan an sa point, kamar ka zaɓi rubutun da kake so. Misali ga ina zan zaɓi kamar wannan na 12 ɗin nan. Ga ya canza kalar rubutun na, ya mai da shi kamar haka. Misali ina so kuma misali zan iya canza mar kala, zan iya dawowa taɓa misali bara dai in gyara rubutun kamar haka. Kana gani dan uwa da nake amfani da wannan application, yanda kai ma za ka yi kokari ka ga ka fahimci yanayin aikin nan. Kaga kamar haka NYB Media Plus. Misali kaga na ja shi misali kamar haka. To ga kalo nan canza, zaɓi kalon da nake so kamar haka. Zai buɗe mun kalo, ga suna ya kawo mun kaloli daban-daban. To bari in zaɓi wannan kalon kamar haka. Misali gashi nan na zaɓi ta kamar haka. Kaga rubutun nawa ya canza. To shi kenan zan yi save misali. To sai in je clip art ɗin nan misali, shi ma ka gani zan zaɓi kamar art for design ɗin nake so in sa shi a cikin wannan abun nan. Ka gani gashi nan ya nuna mun kamar haka. Na ɗauki wannan, ka gan shi kamar haka. Zan gyara shi in tsaya nan. Misali zan iya komawa can cikin daɗa ɗaukar wani misali, amma bari in gyara shi tukunna kamar haka. Kana gani dai a sai da za ka ɗauki hoto ka gyara ko ka ɗauki. Kana gani na dai kamar haka. Misali asin dai abin da kake so ka yi dai, in ka shiga cikin application ɗin za ka ga abubuwa duk a rubuce kowane. To sai dai yanayin aikin gashi nan dai ina nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Misali sai ka daɗa zuwa kan nan, ka daɗa zaɓen kamar wanda za ka sa daga bayan rubutun ka tsaye kamar haka. Ka ga dai yadda in ke jansa, dan buɗa shi kamar haka in sa shi a ciki. Misali ka ga dai kamar haka na buɗa shi na sa shi a ciki. Kana kallo ku. To kaga zan ja shi kamar haka, zan yi dragging. Kaga ina gyara shi. Misali zan ja shi misali yawa. To kaga misali kaga na saita shi kamar haka. To zan iya zuwa in samu dan canza masa kamar kalo shi ma. Misali ya dan canza mar kalo shi ma kamar haka. Ga na canza mar kalo. Bari in sa online TV ina a ƙasa kamar haka. Kana gani kaga na sa online TV haka gashi na ya zo. To kaga shi ma za ka dan matse ka saita shi online TV yanda zai fita normally. Aka gan shi dai a ga ƙayatar haka nan. Kuma za ka iya dan canza mar kalo misali kamar haka. To ka gan shi na gama, na zan yi saving ɗinsa. Ga ɗan gurin da za ka taɓa nan sai ka yi saving ɗinsa. Ka gan shi ya buɗe kamar haka. Shi kenan na gama da shi. Dan uwa kada ka manta ka da wannan bidiyo ya burge ka, daure ka mana subscribe kuma ka share zuwa sauran social media. Na gode, na ku ɗan Chaotic Edit.